gaskiya abokina dole zuwa zan yi in tashi dan je wurin mai gidan nan nawa ko dai na silifa dai in samu wallahi. Sai haka ce mun na yamma gari. Wallahi shi fa ni ai mai gidan nan kamar karhen kafa ya zama mana wallahi. Wallahi. Fatan shi wanga mai gida naka kuma shi wannan tafiya wallahi ka zo ka batta. Saboda ina gaya ma wallahi yanzu wannan da nake gaya ma mai gidanmu wato shugaban matasa dan mu har mun riga mun bashi wallahi rinsa da shi kawai rage da kuma fata alheri shi ɗaya rage mashi wato shugaban matasa nawa ya yi mai gidanka a gaskiya na ga alama tun da gani da leshi ga ka da yadi to bari in gaya ma ba ma na iya nan ba wato Abdulsalam na Malama yaro ne wanda ya san manya kaga na farko ina da masu gida sun kai kashi bai bari mu har kuma na farko wanda kama ya sani ina Bello Muhammad maza waje kai mazan yaki ko mazan gwagwarmaya to shi na Abdulsalam na Malama kenan suna tare sannan ga Kabiru Muhammad Ahmadu mai Palace kuma shi ma yaron ne mai gidan shi ne to ta yaya za a hana shi ciya mun dauka ba a maida mai gidanka gaskiya kafa yana samun kullun da kyale da yaji guda tunda da yayi haka an tangare kaga dole ina ga ma dan jimma to kiya ma har abin da ba sani ba ta wannan mai gida da Abdulsalam wannan Malama yana da inda yake kama kawa wallahi mutum ne wanda yana horo da mutane to ta yaya za a ce wai a hana mashi wannan kujera da yake nema a ɗauka a ba mai gidanka wanda ko na kusa ku da kusa gare shi ku samu ba wani za ku samu ko da kake cewa mai gidana ne amma ni yanzu da kwasar taki kawai yake bari da kwasar taki ke wallahi da dai da swahe dai da muna dan samu dai ko sauran tuwon mu ci amma yanzu komai ba mu ci shine sa nan ka gane don na bina rami to ina ga amma yanzu tashi za mu yi da kayan yanzu kaka je wurin mai gidanka mai kahan fa gaskiya tashi za ka yanzu mu je mu ga Abdulsalam da Malama ka ce mashi kayan mu baya ta yi nan tun da gidanka wallahi ka haito hili karara ka bayyanta yanzu ka dawo ta iya gaskiya kwarai ta Abdulsalam da Malama to lalle haka za domin yaro ne wanda yanzu in gaya ma gaskiya wallahi wani abu ne ake jira yanzu saboda za a yi zagaye za a yi tiririndo za a yi zagaye cahe kowa kwanmu da kurkutan kowa ya hito domin ya nuna mu jama'a ce ya nuna mu duniya shi yana da mutane sannan kuma ya nuna mu masu gidan cewa shi yana da jama'a dan su suna tunanin ta yaya za a bashi wannan yace yana da jama'a kuma da kyakkyawar fahimtar da jama'a to shi yanzu zai za a yi wannan ranar dan wani abu ake jira kuma in Allah ya yarda kafin Januwari ina gaya ma za a yi zagaye tashi insha Allah gaskiya wannan mutum ne to Allah ya taimake shi to amin amma ni ho ka sani ga tahiyyar nan ho kai na sani kai ka sani to kai na sani wani fata alheri kai mishi to gaskiya ina mai fata alheri Allah ka ƙara bashi sa'a ka ƙara bashi dama a cikin ayyukan shi ka ƙara bashi dama mu ma yadda ka shiga cikin wannan yadi mu cire wannan leshi ka cire wannan leshi dan fama nake da shi to ba dole ba bala'i ya cin ma irin hula tunan gare ka sannan irin lesin da tunan muke sa dai duk wata kaya dai mai gidan nan na amma ni na gano ya azaman da ina tare da lantana yanzu na rabu da ita ma wallahi to shikenan to yayi kyau ka tashi ka tafi ni ka bari nan kawai yawa babu komai a'a sai ni zaki na Abdulsalam na Malama an buga da ni an bani